Auta Waziri. Auta Waziri shahararre kuma fasihi kuma haziƙin mawaƙi, inda Auta Waziri ya daɗe ya nemi waƙoƙi masu daɗi, wanda na tabbata fa da lallai kuna jin daɗin waƙoƙin Auta Waziri. Auta Waziri inda a wannan karan bai gajiya ba bai sare ba zai saka muku sabon album. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ka da zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, dan Allah idan yau ne farkon zuwan ka cikin wannan tasha ta mai albarka, kada ka manta kuma kada ka shafa, kada ka wuce ka danna mana alama karraba, kana ka danna mana alamar subscribe, inda da zarar mun dora sabon shiri za ku dinga samu akai-akai. Auta Waziri shahararre ne kuma fasihi ne kuma haziƙin mawaƙi. Auta Waziri ya daɗe ya nemi waƙoƙi masu daɗi, wanda tabbata da idan laifa kuna jin daɗin waƙoƙin Auta Waziri, inda Auta Waziri bai gajiya ba bai sare fa a wannan karan zai saka muku sabon album ɗinsa. To dai ku biyo mu cikin wannan waƙa ta da za mu sanar muku da album ɗinsa da ma inda za a saki sauran waƙoƙin wannan album ɗin. To Auta Waziri ya kasance shahararre kuma fasihi kuma haziƙin mawaƙi, wanda yake bada gudunmawa a nan masana'antar Hollywood, inda ya kai masoyinsa ne. Na tabbata idan kana jin waƙoƙinsa za ka san abubuwan da Auta Waziri yake faɗa. In kana soyayya ma har ma ka ɗauki abubuwa nau'i daban-daban a cikin waƙoƙin Auta Waziri, inda Auta Waziri ya nemi waƙoƙi masu daɗi. Da Auta Waziri dai shahararre ne kuma fasihi haziƙin mawaƙi, inda Auta Waziri aka san shi ƙasashe daban-daban, inda Auta Waziri ya yi kaurin suna a duniya gabaki ɗaya. Auta Waziri ya kasance ya yi suna a nan irin su Cote d'Ivoire, Mali da ma Algeria da ma Ghana, hamma da Kamaru, hamma da nan makwabciyar mu Nijar. Auta Waziri bai gajiya bai tsaya ba kuma iya nan ba, inda Auta Waziri ya yi suna a ƙasashe na duniya daban-daban irin su America da ma England da ma ƙasar Saudiya da ma guri daban-daban, inda Auta Waziri ake jin waƙoƙinsa. To ha ila yau Auta Waziri bai gajiya ba, inda Auta Waziri wannan album ɗin nasa da zai saka muku wani album ɗin nasa da zai nishaɗantar da mutane masu jin sauraronsa. Kai masoyinsa ke masoyinsa ke zaki saurari wannan album nasa mai daɗi, wanda zai fita a wannan shekara da muke ciki, sabon shekara 23. Auta Waziri dai wannan album da ya saka muku a wannan karan na tabbata da lallai zai kuma na baya daɗi, inda a wannan karan mawaƙa daban-daban na guri iri daban-daban suke saka muku album ɗinsu, wanda na tabbata lallai kuna tsayawa kuna jin daɗin waƙoƙin nan nasu. To a ila yau Auta Waziri shi ma inda zai saka muku sabon album ɗinsa mai daɗi, wanda na tabbata fa da lallai za ku ji daɗin album ɗin nan nasa. To ku biyo mu a cikin wannan bidiyo da Allah ku dinga mana comment yara inda mai daidai ba, inda farin cikin ku daban ai shine namu. To anan mun kawo ƙarshen wannan shiri namu.